الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ubangiji madaukakin sarki ya zaɓi wannan al'umma ya fifita ta da abubuwa da yawa. Al'ummar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ta samu martaba da daraja da ɗaukaka da falala akan sauran al'ummomi saboda martaba da daraja da falala da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake da ita. Kamar yadda ya zama manzon wannan al'umma shine mafifici a cikin annabawa duka, to haka ita wannan al'umma ta zama ta samu fifiko da daraja da ɗaukaka a cikin dukkan al'ummomi duka. Sai Ubangiji ya ba ta falala da wasu abubuwa da ke bance ta damar Ubangiji yana cewa abubuwa ya faɗo kuma ya sha'uwa ya fara. Ubangijinta yana halittar abin da ya ga dama, kuma ya zaɓi abin da ya ga dama ya ba shi fifiko a cikin sauran abubuwa da ya halitta. Ubangiji ya fifita wannan al'umma sai kuma ya fifita ta da wasu cikin abubuwan da ya fifita ta da su akwai ranar juma'a. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa nahnu al-akhirun as-sabiqun, al-akhirun as-sabiqun, mu ne na ƙarshe amma kuma mu ne muka yi fintin kawo. Mu muka yi fintin kawo. Ubangiji ba da sarki ya fifita mu akan sauran al'ummomi. Ya ce al-yawma lana wa gadan lil yahudi wa ba'da gadin lin nasara fa an-nasu lana tabu. Yau juma'a ta wuce, sannan gobe ita ce ta yau, sannan jibi kuma na nasara. Wato annasu lana tabu, don mutane suna bin bayan mu. Wato Allah maɗaukakin sarki sai ya fifita mu, ya gabatar da ranar da ita ce take gaba, sannan kuma mai bi mata ta zama ita ce ta yahudu, sannan wacce za ta zo ta gaban da ita ce ta nasara. To Ubangiji maɗaukakin sarki ya fifita mu, ya kaddamar da mu duk daga shi ne a ƙarshe. Ubangiji maɗaukakin sarki ya buƙaci al'ummomin da suka gabata, yahudu da nasara, da su dace da wannan rana, amma ba su dace da ita ba. Yahudawa suka yi matan bakatanta, suka zaɓi asabar. Nasara su ma suka yi zaɓen tuman dare, suka zaɓi lahadi. Sai Allah ya dace da wannan al'umma sai ta zaɓi juma'a. Haka juma'a ita ce babbar rana. A cikin ta Allah madaukakin sarki ya halicci annabi Adam alaihi salam. A cikin ta ya sa shi aljanna, a cikin ta aka fito da shi, a cikin ta alkiyama za ta tashi. A cikin ta ne ake dace da wata sa'a, wato wani lokaci wanda bawa baya wato dacewa da wannan lokaci yana roƙon Allah face Allah ya ansa masa. Wanda kamar yadda ya zo cikin hadisin na manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma mafi ingancin tafsiri ko fassara da aka yi wannan lokaci shi ne bayan la'asar, ranar juma'a bayan la'asar. Rana ce take da falala, take da daraja, take da fifiko, take da martaba. Ubangiji madaukakin sarki ya shara'anta haɗuwa ta mu'minai ta musulmi a cikin wannan rana domin gabatar da sallah da sauraron huɗuba. Ba haka in wannan rana ta fito, a wannan rana ana son mutum ya wanka, ya tsaftace jikinsa, ya sa turare. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wankan juma'a, wasu yawan juma'a sai wajibin ala kulli mu'talib, dukkan wanda ya bari ga wajibi ne wankan juma'a. Haka wasu ma daga cikin malamai suka wajibta wankan juma'a. Bawa zai yi wanka a wannan rana, ya sa turare, ya fita. Duk taku da zai yi zuwa masallaci ubangiji ya ɗaukaka darajarsa. Duk aje kafa da zai yi ubangiji ya kankare masa laifinsa. Lokacin da zai je ya shiga masallaci matukar ya je da hurhuri kafin liman ya hau minbari, to malaiku kuma za su rukunin din su sa shi a cikin fayil, a yi list, a sa shi a cikin list cikin waɗanda za su samu gafara da rahama da ubangiji a wannan rana. Shi yasa ake son mutum ya fita da wuri. Idan ka je kada ka cutar da wani, kada ka ainihin tattaka mutane,
ko kai kokarin bambance mutane domin ka tsallaka ka je inda wato ainihin kake bukatar zama. Ka tsaya inda ka samu wuri inda sahu ya tuke da kai ka zauna kuma ka tsaya ka saurari hudu ba. Nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya hana mutumin da yake ya je hudu ba ya je sahu ya je juma'a ya yi wata magana yayin da liman yake hudu wadda ko magana nan ta alheri ce. Nabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa man qala li akhihi ansut aw uskut wal imam yaqtu faqad laga, wanda duk zai cewa dan uwansa ishuru alhalin liman yana hudu ba sai ya sashiyar magana. Malamai suka ce abin da ake nufi da nan ya yi yasasshiyar magana, ya yi magana da za ta rusa masa ladansa na juma'a. Duk da sallar juma'a su ta yi amma kuma ya rasa wato ladan wannan rana da falalar wannan rana. Ba ka ake bukatar mutum ya je da wuri bayan ya yi kwalliya ya sa kayansa mafi tsada ko mafi kyau ko mafi tsafta, sannan kuma in ya je kada ya cutar da kowa sannan ya samu wurin da ya dace ya zauna, sannan kuma ya kinzu ya mutu ya saurari liman, ya saurari abin da liman zai faɗa na hudu ba a wannan rana. To ni haka ya dace liman yana yin hudu ba wannan rana, hudu ba zai kwaɗaitar da mutane, ya tsawatar da su, ya shiryar da su, ya ilmantar da su, ya wayar musu da kai, ya gaya musu abin da ya kamata su sani, ya gaya musu abin da ya kamata ya wajen su aikata, ya faɗakar da su abin da ya wajen su nisance shi. Wannan rana ce mai falala, rana ce da a cikinta akwai wata sa'a. Bawa ba zai gushe ba zai gushe yana dacewa da ita ba a ce ubangiji maɗaukakin sarki wato ainihin ya gafarta masa ko ya bashi abin da ya roƙa. Rana ce da haramta wa mumini ya ainihin yi ibada a wato ya yi ainihin saye da sayarwa a cikinta yayin da aka kira sallah wato sallar juma'a. Kace sallar juma'a ana nufin kiran sallah wanda liman yake hawa minbari, wanda liman ya hau minbari. Yayin da liman ya hau minbari ya kira sallah to a lokacin kuma an hana da ciniki ya ci gaba da cinikinsa. Allah ya ce ya zo da ina amon idan ya zo da salati min yawmin juma'a fas'au ila zikrillahi wa dharul bayt zalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Ya ku waɗanda suka yi imani idan nudiya lis-salati, idan aka kira sallah min yawmin juma'a ranar juma'a fas'au ila zikrillah, ku gaggawa wajen ku je ku shirya ku tafi tunan Allah, amma kan Allah shine sallah wa dharul bayt wa ita ce watsayar da saye da sayarwa. Sai sa malamu suka ce haramun ne mutumin da ainihin ya ji kiran sallah wato liman ya hau minbari an yi kiran sallah haramun ne ci gaba da ciniki. Wannan rana ce da daraja, rana ce da tsada. Mutum ya bar sallar juma'a da alhalin yana da ransa da lafiyarsa da damarsa ba kuma tafi ba, wannan babban laifi ne a musulunci, aiki ne ma na munafukai. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa la yantahiyanna aqwamun an wada'ihim al-jumu'at aw la yahtimu Allahu ala qulubihim. Mutane su bar barin sallar juma'a, su bar daina fita sallar juma'a, in kuma haka ba to ubangiji ya ainihin rufe zukatansu. Ma'ana da ya rufe zukatansu alheri ba zai shiga ba, duk wani abu na alheri ba zai samu kofar shiga zuciyarsu ba. Babu asarar da ke wannan, babu asarar da ke girman wannan. Ba ka fita sallar juma'a wani abu da ke wajibi ga dukkan mutumin da yake mazaunin gida, namiji balagagge lafiyayye wanda ba abu da wani uzuri. Amma ga mutumin da yake yana da uzuri ko ba mazaunin gida ba wato matafi, ko kuma mace, ko kuma bawa, ko yaro ƙarami, ko mara lafiya, ko wanda yake jinyar mara lafiya, waɗannan an yi musu uzuri, an yi musu hangari, za su iya ainihin zama ba tare da sun halarci juma'a. Saboda haka ba a buƙatar a ce ga wani gari, ga wata alƙarya da mutane suke rayuwa musulmi a ciki sannan kuma a sallar juma'a. Wannan ba karamin kuskure bane, ba karamin laifi bane. Dole ne mutane su kuma sallar juma'a, sallah ce wacce take da muhimmanci kuma ɗaya daga cikin wajiban salloli, domin ita ce take da mamakon azhar.
ga mutumin da bai samu halartar sallar juma'a ba hukuncin da yake kansa shine ya yi sallar azhar. don mutumin da bai samu ya je sallar juma'a ba saboda wani uzuri ko kuma ya yi wa kansa ganganci to nan ba a cewa juma'a zai yi shi kare mutum shi kare baya yin juma'a sai dai ainihin ya sallaci azhar haka a hudu kamar yadda ya saba. Sannan idan ya halarci sallar juma'a dan a makare bayan liman ya dago daga ruku'u na raka'a ta biyu to kaga ya rasa raka'a ƙarshe a wannan lokaci abin da yake kansa wato ya sallaci raka'a hudu ba zai ce zai tashi ya ciko rako'i biyu ba matuƙar dai ya samu liman ya dago daga ruku'u na raka'a ta biyu to shi kenan sallar juma'a ta wuce masa in ya tashi zai rako'i guda hudu ne. don haka wajibi ne musulmi tashi tsaye muka cewa mun kula da wannan sallah mun kiyaye ta mun je a nitse mun samu guri mun zauna a nitse mun saurari limami a nitse sannan kuma mun yawaita yin addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa ana karɓar addu'a yayin da liman ya hau minbari. Lokacin da liman ya hau minbari kafin ya fara hudba zaman da zai yi a kira sallah wannan dan lokaci kan karɓar addu'ar mu'mini ta ne. Da haka wani mu dubaci wannan lokaci wuri ba ci irin albarkatu da ubangiji ya zuba a cikin wannan rana da fatan Allah madaukakin sarki ya ba cewa wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.